Kada ya kumanta kamar yadda kuka sani ni ce dai taku malamar ta baje ga nan nayi baje yau ne zan yi bayani akan yadda ake tsokano sha'awa. Shi ne wani namijin idan kana so ka tsokano mai sha'awa in ka fara shafa shi sai ka fara tsotson baki ka kawo bakin ka sa harshenka a cikin nashi shi ma sai ya sa naka sai ga wani namiji hankalin shi da naka ga ya fara tashi, wani kuma sai ga ya fi son a sha mai kunne ko a sha baki ko a tsotson mai kallon shi ko a tsotson mai sama abin to kowane dai da kalan sha'awar da yake so. Amma kun san dai ba wai ana zuwa lokaci ɗaya bane ake afkawa, an fi so kafin a shiga daga wajen ko kun gane a fara tsokan sha'awar na ɗan yi soyayya na 'yan mintuna kamar lokaci 5 zuwa 10 haka, ba wai daga zuwa ake farawa ko ba haka ba. To hankali lokaci da ya riga ya tashi komai da komai ya tsima shi ma suke akwai wata ƙawata da na ba ta shawarwari kuma ta je ta gwada ta yi amfani da shi ta ji daɗin hakan sosai saboda ta kira ni har godiya ta mu. Da a yanzu ma maganin da nake muku ni ya kyautar mota ma ta bani, ba maganin wasa ba da gaske nake yi wallahi. Ku yi subscribing Arewa TV domin samun bidiyoyinmu. Ni ce na malama a baji. Ga na baje yanzu na yi baje ma da aka shi na gaba. Na gode masoyana.